Salisu mata ban kiɗa kunnunan so da ƙauna yan dorai. Wanda ya so ka sai ka mai rana har abada ba zan ya da ku ba yan dorai na wani kuma. Yan dorai kun yi min rana har abada ba za na manta ba, kuma na wani Salisu yara ba za na yasar ba. Dukan abin da zan fara na kan sanya sarki na, wanda ya yi dare rana shi ya nufe ni na rera wake na. Albarkaci na annabi nurillahi manzo na, kada dan basira ka ƙara tsare na a inda zan zauna. Yau dai na zo akan yan dorai zan yi wake na, tunda sun nuna suna so na ban manta gauna ba. Girma yan dorai saka sakar sakan so soyayyar ku ta girma. Yan dorai sanya sakar sakan so ke sanya bambar ma. Yan dorai so da kaunar ku ce a cikin raina take girma. Ni a baki na ji soyayya mai idan Allah nake nema. Yan dorai so da kaunar ku ta shiga raina ba da wasa ba. Ban manya inda duka gani shi ga tarbiya. Yan tafiya a dinga yin ta ana tuna baya waiwaya. Na kasa sakar tsara soso shi zai gane zance na. Ni ban rena manya ba, haka ni ban rena yara ba. Dorai ta mu ce kuma har abada ba mu yana kowa ba. Baba abin da zance da ku dan tuna amince da ku, sai ne nazari mai zanyo muku. Wanda ya so ka indai da so da amana kai mai hidima. Mai ilimi da mai hankali magana zai baya bambar ma. Salisu yara ni na sani yan dorai sun yi min nima. Dukkanin su kwai sana'a kuma ba su zama da mai gulma, ba su zama da mai gulma. An ce ban da kowa kuma an ce ban da komai. Ni na san da cewa ilahu gare shi za ya min komai. Shi ya baiwa mai nema a cikin ruwa har ya sa komi. Ga wasu zantuka na dorai Allah ya mana komai. A harkar fim da waka dorai kun san sun zamo jarmai. Muna da producers da daraktoci ba na wasa ba. Ke da editoci sun yi fice a faɗin duniya. Muna da masu kiɗa idan sun yi sai ka rausaya. Muna da masu rubuta fim a cikin dorai a nahiya. Barin waiwaya baya dorai mu muke da 'yan kwallon da sun zagaya duniya. Dorai United to kun san da cewa sun zagaya. Dorai Warriors na san da cewa sun so ni bai daya. Dorai su ta fannin kwallon kafa na san su tun jiya. Ja ko kore ya madawa kauna ta sun sa zuciya. Walidin su ta unguwar Bello mun zama to tsintsiya. Lantar na da namu ne kwallon kafa ba sa hayaniya. Dorai good boys fagen kwallon kafa sun wuce Ingila. San bayi na ta dorai na san su ba fariya. Ban kara zance ba 'yan matan dorai zai sanyo. Fagen kyau da rikon addini zuwa Islamiyya. Ga tarbiyya bin iyaye sun rike bai daya. Dattijawa na dorai kuma na
gaisuwa, yayye da kannaina kuma duka na yo gaisuwa, masu cajin waya yan adaidaita na gaisuwa, san an ce masoyi ba zai manta da masoya ba, a dorai na ga sakar masokar sabon zo da wasa ba, da kurkudu kunnan ku komai zance sai ku yi duba, yan dorai na ku ne ni kusa a ran kusa lisi yaro, wakar ku yanzu na fara ni ban ce da ku komai ba, malamai na dorai dukkanin ku ne gaisuwa, zan yi kasa da murya in yo ta'aziyata ga malami na mu suna na ya zagaye duniya, Sheikh Jafar Mahmud Adam mun san shi daga bai daya, Allah ya kai rahama kabarinsa ya rike gaskiya, fatan da muke gare shi aljanna